ko da sun rasu uwar tana Allah ya tsine uban yana Allah wajen shi, amma ya karanta musu la ilaha illallah 70,000 za su yafe mishi. Kuma ba iyaye ba, duk mutumin da ka cuce shi cutar da ba za ka iya, misali ka cuce shi ya mutu ko kuma ka cuce shi amma ba za ka iya gaya mai ba saboda cutar babba ce, in ka gaya mai rigiman zai dawo sabo, to kamar la ilaha illallah 70,000 ka ba shi hadiya ranar alkiyama da kanshi zai ce gara ma da ka cuce ni. Kaji ko kuma mutum yana iya wa kansa la ilaha illallah 70,000 ya aika a lahira ya ce a aje mai, in ya zo ranar lahira ko da wani abu matsaloli sun taru sai a ɗauko mai kayan shi. Saboda haka sharaɗi kula da sallah, girmama iyaye, sannan ba a shan duk abin da zai kawo maye, ba a shan taba, manzo Allah bai san warin. Kana ji ko? Sannan kuma idan ka karbi ɗariƙar tijaniya dole za ka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dole za ka dinga yin koyi da shi, domin hanyar ɗariƙo hanyar koyi da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sayyidu Daifatu Sufiyatul Baghdadiyya Abil Qasim al-Junayd ya ce a turqu kulluha masdudatun amama al-khalq illa man ittafa asar rasul sallallahu alaihi wasallama wattaba sunnatahu wa lazima dariqatahu li'anna turqul khairat kulluha maftuhatun alayhi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan hanyoyin ɗariƙo, duk ɗariƙun da kake ji, tijaniya, khalwatiya, naqshbandiyya da sauransu, kofofinsu a kulle suke, sai wanda ya koyi da manzo Allah ne za a buɗe mai kofa. Saboda ka koyi a cikin ɗariƙa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sharadin ɗariƙan mu. Yasa mu ba mu san bid'a ba, koyi da manzo Allah kawai. Ka yadda zaka koyi da shi. To sannan kuma bayan wannan ba za ka dinga zagin mutane ba ko cutansu. In ka shiga ɗariƙar tijaniya ba za ka cuci mutane ba zance ko aiki, ba za ka zage su da harshenka ba, ba za ka taɓa dukiyarsu ba, ba za ka ci mutuncinsu ba. Ƙa'ida to kai ɗaga hannu ka yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. كوانك كينية ذاك كرب طريقة التجانية دنيا امتثال الأمر واجتناب النهي في الظاهر والباطن. ناباك طريقة التجانية لإذن شو تجاني رضي الله عنه. ka karba sanadin da na baka ɗariƙar da shi daga Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fathi, shi kuma daga Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Yas, shi kuma daga Sayyidi Ahmad Sukairij Al-Ayyashi, shi kuma daga Sayyidi Ahmad Al-Abdalawi, shi kuma daga Sayyidi Ali Tamasi, shi kuma daga Maulana Sheikh Ahmad Al-Tijani radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, shi kuma daga Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah shine ya bashi dariƙa, ya ce masa utruk anka jamil ashiyakh ana shaykhuka wa murabbika wa kafiluka. Kana ji ko? Shi kuma daga Rabbul Izzati, ubangiji tabaraka wa ta'ala, lokacin da ya ce fa auha ila abdihi ma auha, to wannan yana daga cikin ma'awa. Ka karba a haka? Ka karba? innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man wafa bima ahada alayhi Allah fa sanuti ajran azima. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. كشي الحمدلله. الله يبارك إيكو ريكيوا وما الله يبارك إيكو ريكيوا. الله يتيمك. وقولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد والفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله قدر الجلال العظيم. جددت لكم طريقة التجاني تعلمون عن الشيخان محمد التجاني شيخ الحسن. الله ينفعنا وإياكم بها ويجعلنا وإياكم من خاصة أصحاب الشيخ بفضله ومنه وكرمه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. daga yau shehin kai kana ji shi ne Shehu Ibrahim, ni ba shehin ka bane. Ana karban dariƙa ne a wurin mukaddamai dan su zama wasida. Ka sani in ka gani, in ka ga dama kana iya zuwa mu gaisa da kai, in baka ga dama ba ka tsaya kai ta aikin ka na ɗari, ka dinga yin lazimi, ka dinga yin wazifa, ka dinga yin zikirin juma'a. Ba ni da hannu akan ka dan ka karbi dariƙa, ban isa in kore ka ba. Ko da raina ya ɓaci kamar da kaga zamani yana faruwa, saboda wani abu sai wani ya ce na kore ka, ko wani ya ce na ma salbu. Wannan zance ne, ba su san abin da suke yi. Wallahi ba wanda ya sai kore. Wallahi Shehu Ibrahim shi kadai ne isa. Saboda ka shi kuma ba azzalimi ba, sai kayi abin